Kashi na 3. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Wannan ne yake ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai da kuma ci gaba da kawo muku su a kan lokaci. Kallon da yake mata duk ya takura ta kasa sakewa ta ce, za mu yi hutun break, zan dawo Azare, idan na dawo zan zo. Dagowa ya dube ta ya ce, gobe za mu tafi Abuja, amma za mu yi waya, ko da yake ni zan ke dawowa duk sati saboda mai martaba. Jinjina kai ta ce, oke babu damuwa, mun ma yi waya da ita ɗazu, amma ka gaishe ta. Tana faɗin haka ta buɗe motar za ta fita, ya riko hannunta. Kawai ya janyo ta da gayya ta faɗo cinyarsa. Ta yi saurin janyewa, ya rintsa idansa, yana jin wani sabon salon nau'in masifa yana shigarsa. Ya ce, kallonsa ta yi da sauri, ya yi murmushi tare da sakin hannunta, ya ɗaga mata gira ya ce, ki je ki huta abinki. Kallonsa take cikin tsananin ta'ajibi, ta ce, me hakan yake nufi? Buɗe idanunsa yi, da suka kaɗa suka yi red, ya motsa ɗan ƙaramin bakinsa, tare da ƙanƙantar da ƙananan idansa ya ce, like feels. Gabanta ya ba da wani ras, ta ciza leɓe tare da buɗe motar ta fita. Shi ma ya fito yana gyara hularsa. Ya buɗe but ɗin har ta yi masa nisa, ya kira wasu samari da suke ƙoƙarin gifta shi. Ya nemi alfarmarsu suka ɗaukar masa kayan suka bi ta. Jin alamun ana binta ne ya sa ta tsayawa ta jiyo, kawai sai ta gan shi ɗauke da kaya niki-niki. Ta ɗan ɓata fuska ta ce, me yasa kake haka? Ba na buƙatar ƙarin komai. Mutta Jafar wakil, ina da komai enough. Saukar hannunsa a bakinta ne ya sa ta ɗaga ƙwayar idanta ta zuba su cikin nasa. Shi ma nata idan yake kallo, ya ƙara yalwata murmushinsa, dimple ɗinsa ya lotsa farar fatarsa ta fulanin Azare. Da ta haɗu da hutu sai glowing take, ya ce, duk abin da na niyya ba a dakatar da ni. Jafar wakil, bai son sorry, please, bai so. Shiru yayi yana ci gaba da kallon ƙwayar idanta, ta sauke numfashi, ƙamshin turaren hannunsa yana ratsa hancinta, ta sanya hannunta ta ɗauke nashi inda matasan suka ajiye mata kayan a daidai ƙafarta. Ya zaro kuɗi mai auki ya ba su, suka yi godiya suka tafi. Jan hannunta ya yi kisin nashi, ya juya da sauri ya bar gurin, ya bar ta da sanyayyar gwiwa, mamakin lamarin mijin aminiyar ta take yi. Gaba ɗayansa ta kasa gane inda ya dosa. Tun ranar dina take tuhumar kanta, me wasu abubuwan da ya ringa yi suke nufi, amma ta kasa ganewa. Taɓa baki ta ɗebi kayan ta shiga ciki, zama ta yi a bakin gadonta, ta fara buɗe kayan ɗaiɗai. Lokacin da Nina abokiyar karatunta ta shigo ta zauna a kusa da ita, ta ce, kai Hajiya, kina wanke kokari fa, wannan haɗaɗɗen gai ɗin fa, ina kika samo shi? Tsuke fuska ta ce, ke ba na son iskanci fa, mijin bestina ne wallahi. Zaro ido Nina ta ce, what? Wani irin mijin aminiyarki? Me ya kawo shi gurinki? Yarba hannu tare da taɓa baki ta ce, ban sani ba wallahi. Tunani na ɗaurin aure ya zo ko wani abu, amma na tambaye shi ya ce takanas dan ni ya zo. Jinjina kai Nina ta ce, na daɗe ina kallon ku fa, ni wallahi na ɗauka saurayinki ne, amma gaskiya akwai alamun tambaya a cikin kallonsa gare ki. Kuma fa shi namiji baya da tunani wani lokacin. Lissafinsu na abin da ya yi musu ne, ba sa lissafin me zai yi daidai da tunanin ɗan adam. Ni fa na hango wani abu a ƙwayar idansa. Anya ba za ki dakatar da shi ba? Numfashi ta ja ta sauke ta ce, ni kaina ya sa ni a campus, ina ta tunanin abubuwa mabambanta, amma idan na tuna waye shi, kuma na tuna alakar da ke tsakanina da matarsa da irin soyayyar da suka yi ta 1 month before aurensu, sai na karyata zuciyata. Nakan ɗauki abubuwan a matsayin son farantawa bestie, tunda ya san cewa ba ta da farin cikin da ya wuce ta ganni cikin farin ciki. Wannan dalilin yasa nake karyata mind ɗina. Nina, Jafar wakil ba zai aikata abin da zukatanmu suke faɗi mana ba. Kawai dai shi ɗin haka yake, mai son damuwa da damuwar wani. A kusan tare suka sauke numfashi. Nina ta ce, to, da wannan dan wannan, amma dai gaskiya ki taka tsantsan Rafi'a, ni na hango abin da ke baki hango ba. Da wannan suka fara duba kayan, ta yi murmushi ta ce, gashi kuwa ya iya siyayyar mata, bari na kira bestina na sa ta yi masa godiya. Saurin dakatar da ita Nina ta ce, idan kika yi haka za ki iya fasosa zuciyarta, kin san ba ta da kashi. Harara ta galla mata ta ce, ashe ma ba besti ɗin nawa ba ce, ai ba za ta ji ko ta kawo komai ba, kuma bari ki ji. Wayarta ta fito da ita, ta latsa lambar Na'ima, bugu 2 ta ɗaga ta ce, my bestie, yanzu Sweetie yake ce min ya zo ya kawo miki ziyarar bazata. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wallahi yanzu bai daɗe da tafiya ba, kawai sai na ga kira unexpected. Na ɗaga ya ce na zo na same shi a Tupac, ina zuwa na gan shi. Na ji daɗi sosai, sai na ji kamar ke na gani. Murmushi ta ce, ina nan ina ta fama da tunaninki, sai yanzu na samu nutsuwa
gashi za mu wuce Abuja baki dawo ba. Jikinta ne yayi sanyi ta ja numfashi ta ce, ki yi haƙuri bestie, kina raina, ban zaci zan daɗe haka ba a school, so kin san karatun namu sai a hankali, amma na yi miki alƙawari in dai na dawo hutun section, zan zo har Abuja na miki sati guda. Wani ihu Na'ima ta ce, amma da kin burge ni, kin san me? Girgiza kai ta ce, a'a sai kin faɗa. Dariya ta ce, Sudi ya dame ni da maganarki, kullum sai ya tambaye ni, wai baki da tsayayyen saurayi ne da ba za ki aure ba? Idan na ce masa ba kya kula samarin ne sai ya ce min, wai to baki da lafiya ne? Na ce masa kalau kike. Ya kuma ce min, idan kin samu mijin za ki aure? Ni ko na ce masa to ko yana ciki ne, wannan tambaya haka? Duk da gaban Rafi'a sai da ya faɗi, amma hakan bai hana ta ƙaƙalo dariya ba. Ta ce, kullum da abin dariya kuke, kin san kima ba zai yiwu ba ne, shi yasa kike faɗar haka. Yanzu dai duk ba wannan ba, yaushe zaki haifa min baby? Dariya tambayar ta bawa Na'ima ta ce, wallahi kina da abin dariya bestie, to ni yanzu ya zan yi na sani abin da ba ni zan bawa kaina ba, kuma ma yaushe aka yi bikin, har yanzu ban yi cikakken 2 months ba, har za ku dame ni da maganar baby. Haka dai suka yi ta wayar su gwanin daɗi, a ƙarshe suka yi sallama kowace ta ajiye. Nina ta dubi Rafi'a ta ce, wato amintarku tana burge ni. Amma ga bisa dukkan alamu yanayin da na gani yau da kuma kalaman bestie ɗinki yana nuna cewa lokacin katsewar wannan amintar ya zo. Rafi'a mijin ƙawarki sanki yake da gaske, ko ki yarda ko karki yarda, duk kalamansa na ƙauna ne. Rafi'a akwai zuciya bata san sanda ta kai hannu ta bige bakin Nina ba, ta ce ke mahaukaciya ce baki da lissafi, to ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke ma kin sani kamar yadda Allah ya haramta min auren mijin Razika yayata da muke uwa ɗaya uba ɗaya, matukar tana raye ni kuma na haramta wa kaina ko da ba ta raye, to haka mijin bestie ya haramta gare ni har gaban abada. Dan Allah ki daina yi mana wannan mugun fatan, mu dai wannan kaddara ba za ta ratso kanmu ba. Miƙewa Nina ta yi ta ce, karki yarda yanzu, na san gaba kaɗan za ki gasgata ni, ba na magana sai na samu madafa. Tsaki Rafi'a ta ja dogo ta ce, bakin ki ya sari sabon ɗanyen kashi, yar neman bala'i. Tashi ta fara shirya kayan da ya kawo mata a lokalta. Bayan ta gama ta shiga wanka, tana bathroom ɗin ta ji wayar tana ringi, sai da ta fito ta ɗauka da ke bata yi saving number ba, bata gane bai ta yi sallama da sanyin muryarta. Amsawa yi tare da cewa, bestin na tafi da tunaninki kamar baki ji daɗin zuwa na ba ko? Dariya ta ce, kai my bestie's husband, ya za a yi na ce ban ji daɗin ziyarar ka ba? Kawai dai na so a ce da bestina kuka zo, ina fatan ka je gida lafiya. Ajiyar zuciya yi. Saukar muryarta na saukar masa da kasala ya ce, normal wallahi, wanka ma zan yi na kwanta, kina ba wa zuciyata aiki. Shiru tana tunanin kalmarsa, kafin ta gama ya ce, don Allah tambayar ki nake son yi Rafi'a, please kada ki faɗa min ba daidai ba, shin me yasa baki son kula samari? Duk ta tsayin lokaci har sai da ya maimaita kalmarsa, sannan ta sauke numfashi ta ce, ba fa wani abu bane, kawai har yanzu mutuwar Yassar bata sake ni bane, na kasa samun madadinsa a duniya. Murmushi yayi mai sauti ya ce, idan kika samu wanda ya fi shi zaki aure? Tambayar ta yi mata bambara kwai ta ce, kamar yafa? Fasali ya ja ya ce, kin san shi aure Allah ne yake yin sa. Akwai wani abokina da ya ganki, ya nuna min yana da interest a kanki, so shi yasa nake son tabbatar da yardarki kafin na bashi lambarki. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, amma katse ta yi da cewa, amma me baki shirya aure ba ko? Baki aminta zan iya miki zaɓin abin da ya fi daidai da rayuwarki ba? Rafi'a ki believe cewa komai yana faruwa ne bisa yarda da buwayar Ubangiji. Idan ya ga damar yiwuwar abu ne mai sauƙi ki ga yayi. Ni dai roƙona ki kwantar da hankali, ki toshe kunnenki, ki tsayar da ra'ayinki, kin ji? Yanda ya ƙarshe maganar da sigar rarrashi ya sa ta jan zuciya ta ce, oke, na gode Mr. Jafar, yalla ya ƙara girma ya ja kwanan mai martaba. Murmushi ya ganin ya same ta da sauƙi ya ce, yauwa ko kefa, kada ki ɗauki kalamai na ɗazu, ki sa su a ranki, so kana ce kawai, bestin ki huta sai an jima. Dariya abin ya bata a ranta ta ce, haba ba komai fa, amma da ka fara faɗar min da gaba. Sallar la'asar ta fita za su yi group discussion ita da abokan karatunta. Suka zauna suna ta fama, hankalinsu gaba ɗaya ya tattara a discussion ɗin saboda wani practical za su yi mai wahalar gaske. Sai 6 suka tashi, mazan suka nufi nasu hostel ɗin, matan su 3 su ma suka rankaya nasu suna tafe suna hirarsu. Yunwa take ji shi yasa tana zuwa koyarta da ta sanya a caji bata waiwaya ba. Ta nufi inda take girki, ta kunna gas, ta dafa indomi da ta ji ganyen alayyahu da albasa da kifin gwangwani.
Ta juye a flat ta ɗauko lemo cikin kayan da ya kawo mata ta zauna bayan ta ɗauko wayarta tana ci tana duba wayar. Buɗewa ta fara yi tana duba na farko, sallama ce kawai. Na biyu ne aka ce, ina fatan kaɗaitacciyar halittar da Ubangiji ya samar da ita domin ni kaɗai tana cikin amincin buwaye gagara misali. Na ukun kuma wasu zafafan word ne da suke nuna irin halin da zuciya take ciki a halin da ta ga abin bukata, amma ta rasa yadda za ta yi ta furta masa. Girgiza kai tai tana bin lambar da kallo. Baƙuwa ce a gurinta, ba ta da ita a contact ɗinta. Hakan ya sa ta miƙe kawai ta je ta yi alwala ta dawo ta yi magariba. Bayan ta idar ta sake zaman a zakar. Tana nan zaune har isha ta yi addu'o'inta ta ɗauki wani littafi tana nazarinsa. Ba ita ta kwanta ba sai kusan 2:30 na dare, kasancewar ta saba idan ta gama karatu takan yi nafila da karatun Ƙur'ani tare da addu'o'i. Yawan addu'arta tana yin ta ne akan Allah ya tsare ta daga rudanin zamani da mutanen zamani. Allah ya jarabce ta da kaddarar da za ta iya. Takan ce Allah ya ɗauki rayuwar abin ƙaunarta daidai lokacin da ta fi buƙatar shi, ya musanya mata da wanda ya fi shi alkhairi. Wannan su ne manyan addu'o'inta saboda ita abin da ta sani kuma ta ɗauka a ranta. Ƙarshen rayuwar jin daɗin mace shine samun masoyi na gaske, wanda tsanani da kunci, ruwa da iska ba shi sanya shi juya mata baya. Yana ɗaya daga cikin dalilanta na ƙin kula samari saboda har yanzu tun bayan mutuwar Yasar bata ga wanda zai iya mata sallamawar da Yasar ya yi mata ba. Lokacin da ta kwanta kamar koyaushe mafarkinta dai shine ga ta nan zaune tare da wani mutum. Jikinsa ke bayyana kyawunsa amma fuskarsa ta kasa ganowa a idanunta. Gefe guda kuma ga aminiyarta nan ta shigo da gudu da wuka a hannunta, tayo kanta. Wannan mutumin da bata ganin fuskarsa ya tashi ya ɗauke ta da mari tare da janye ta daga inda take zaune. Ita kuma Na'ima ta ɗaga wukar ta soke shi a gefen ciki. Mutumin ya saki ƙara tare da silalewa taga ya faɗi. Tai kansa da sauri tana kiransa, faɗi take, "Baby ka tashi baby, don Allah ka tashi." Dakatawa ta yi da maganar jin saukar tsinin wukar a nata cikin turtsetse da yake shirin fitowa duniya. Kafin ta gama silalewa ta ji ita ma Na'ima ta ɗaga wukar ta cakawa cikinta. Daidai lokacin ta farka a firgice tare da dafa kirjinta da yake bugawa da ƙarfi tana addu'o'in neman tsari saboda wannan mafarki kusan kullum sai ta yi shi. To wai meye wannan mummunan mafarkin yake nufi? Ta tambayi kanta tare da fara kallon ɗakin daga ita sai Nina. Ta ja fasali ta koma ta juya wani ɓangaren ta kwanta. Tun daga wannan lokacin baccin ya ƙaurace wa idanta. Ganin ba za ta samu damar komawa ba, ta tashi ta sake ɗauro alwala da ke ta kasance mai yawan tsayuwar dare. Ba ta jin gajiya wajen neman kusanci da Ubangiji. Rafi'a tana cikin mutane masu neman kusanci da Ubangijinta ta duk wata hanya da ta san za ta kusanta su. Ta jima tana nafila kafin ta yi sujjada tana addu'a cikin larabcinta mai daɗi take roƙon Allah ya juya wannan mafarkin nata wanda ya zame mata na wajibi ya zama alkhairi ga rayuwarsu ita da bestie ɗinta. Ya bayyana mata gaskiyar abin da ya daɗe yana nuna mata a cikin baccinta sama da shekara 3. Tun mutuwar Yasar ta fara wannan mummunan mafarkin da ta kasa dainawa har yanzu, kuma baya canzawa, kullum iri ɗaya take yin sa. Gashi ta kasa faɗa kowa abin da ta rike a ranta kawai shine akwai wani abu da zai faru a nan gaba wanda Ubangiji yake haska mata ta shirya wa zuwansa. Abbanta ya sha faɗa mata mafarkin shirme ba a rike shi gaba ɗaya, dole sai an manta ko farkonsa ko ƙarshensa ko tsakiyarsa, kuma ba a maimaita shi, in ya tafi kenan. Kiran sallah asuba ne ya sa ta ƙara yin kasake tana kai kukanta gurin Ubangiji. Yau zuciyarta ta gama karyewa da wannan mafarkin nata, har kuka ta yi wa Ilahi tana roƙonsa ya bayyana mata ko menene, ta san shi ko zuciyarta ta huta da tunanin menene. Bayan ta yi sallar asuba ne ta koma ta kwanta tare da ɗaukan wayarta. Abin mamaki da ke asalin take sanya ta idan za ta yi karatu. Kira 10, text 5 ta gani, duk da namba ɗaya. Guda 2 ne kawai ba da ita ba, ɗaya nambar bestie ɗinta, ɗaya kuma ta Jafar ne. Tana tunanin wanne za ta bi, ta ji wani saƙon ya shigo. Ta buɗe shi da sauri. Duk da na samu labarin cewa ke ma abociyar tsayuwar dare ce, amma ina yi miki tuni da ki ƙara ƙaimi wajen kusanta kanki da Ubangiji. Ni ma zan yi hakan duk da kasancewar ina da iyali, amma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan raba lokaci na 3 kamar yadda ma'aiki ya kwaɗaitar da mu. Zan ba ta 1, zan yi bacci na huta.
a cikin lokutan biyu zan yi amfani da su wajen neman sahalewar ubangiji wajen mallakar ki cikin sauki. Murmushi ta duba lokaci karfe 1:24. Yayi mata wannan sakon ta sauke ajiyar zuciya ta ce nagode. Ta sake buɗe wani ya rubuta ina addu'a ina ƙara samun ƙwarin gwiwar fitowa tunkarar neman wannan babbar kujera da za ta zamo min fahari a duniya. Tabbas idan na samu Rafi'a a matsayin mata, na san Allah ya gama yi min arzikin duniya, ko iya haka ma ya bar ni. Nagode masa. Dariya tana toshe baki ta ce au haba da gaske. Sake buɗe wani iya wuya zan jura kowace kalma daga bakin duniya domin cikar burina. Ke ɗin ke nake so kuma ke na fara so. Rafi'a me yasa baki zamo min a farko ba kika zo a ƙarshe? Murmushi ta buɗe wani wanda daga shi sai na ƙarshen ya rubuta in dai na kasance ni da ke ba na iya yakar zuciyata mai raf. Ina da naci akan duk abin da zuciyata ta aminta tana so. Ina fatan ba zan dame ki ba kuma ba za ki kosa da ni ba. Ni namiji ne na gaske, ina da naci my wife. Murmushi ta buɗe na ƙarshen. Hi, assalamu alaikum. Ki shirya tarata yau zan kawo miki ziyara. Yau ba zan iya barin Bauchi ban ganki ba. Zaro ido tare da miƙewa zaune ta ce na shiga uku. A'a, wallahi yau ina da lecture tun safe har magariba. Ba ni da interval. Miƙewa ta faɗa wanka ta shirya cikin doguwar riga mai masifar kyau. Ta yi rolin kusan shigarta kenan, ta ɗan gyara fuskarta, ta sa lipstick, ta ɗauki littattafanta ta fice ta nufi hall ɗin da za su yi lecture ɗin. Mamaki ne ya kusa sa ta faɗuwa. Bata yi nisa da tafiyar ba ta fara hango Jafar wakili tsaye jikin mota, shi da wata budurwa. Ta duba agogo karfe 8:30 na safe. Abinka da zuciya yanda ya kafe ta da ido, bata isa ta wuce ba. Dole jikinta a sanye, zuciyarta a jagule, ta matsa gaban su ta ce Mr. Wakil lafiya da sassafe haka? Azare da Bauchi da nisa. Ina bestina? Kallanta yake ya kasa kiftawa ganin yadda yake kallanta. Yasa ta duba jikinta ta ce lafiya Mr. Wakil. Murmushin gefen baki ya kalli yarinya ta matso gabanta ta kama hannunta ta ce morning princess and Rafi'a. Gaskiya masha Allah, sunana Firdausi Muhammad Wakil. Ni kanwace a gurin yaya Jabar kuma autar su. Katse Firdausi yayi da cewa ki manta kawai little, za ta san ki a hankali. Ai tunda suka shigo farm din mu, wato admission nake nema mata a makarantar nan. Shine muka yi sammako, akwai wani aboki na muka yi zamu haɗu yau. Bayan tafiya ta ya ce min na zo yau. Yanzu dai ya kike, ya bacci? Wani mahaukacin numfashi ta ce fine, Allah ya gida. Lamshe idan sai ya kaɗa mata kai, suka kalli juna da Firdausi suka yi murmushi ta ce yanzu yana ina Mr. Jafar wanda zaka gani din? Mu je na raka ku, ka san makarantar ta mu sai mu. Kallanta yake yana jin daɗin yadda ta nuna kulawar ta gare shi. Budar bakinsa ya ce kin ci abinci? Dagowa ta da sauri ta zuba idanta a nasa tare da basarwa ta ce a haba, likita ai baya karyawa da wuri saboda tsaro. Ga mamakinta sai ta ga ya ɗaura fuska ya ce for what? Shiga taitayinka, abinka da saraki ba dai kwarjini ba. Kasa ta yi da kanta ya yi murmushi ya ce da wasa nake miki, mu je nima yunwa nake ji sosai. Dagowa ta yi har hawaye gurin Rafi'a kamar ɓaure, har idanunta sun kawo ruwa. Ta duba agogon hannunta, tara saura kuma tara za su shiga lakci. Za ta yi magana ya sake ɗaga mata zarazaran yatsunsa ya ce mu je, ba na son musu. Turo baki ta yi gaba, ta ja da baya tana hararsa ta ce to wai kai ina ruwanka da jikina ne? Naga dai ba ni ce bestin ba da zaka ce sai na bar lakca na bi ka yawo. Ni kam a gaskiya. Numfashinta ne ya ɗauke, jin ƙamshin jikinsa ya kusance ta sosai kafin ta gama buɗe idanta. Kawai sai jin wani ɗumi ta yi a kan bakinta. Ji ta yi wani abu na yawo cikin bakinta da ya sanya numfashinta ɗaukewa cak na tsayin lokaci. Da ƙyar ta tattaro ƙarfinta domin ture shi ta kasa, kawai sai hawaye share jikinta ya ɗauki wata muguwar rawa. Sai lokacin ya saki bakinta yana sauke wani nishi, ya tura hancinsa kan wuyanta ya ce za ki je ko ba za ki ba? Ya yi maganar muryarsa na shaƙewa, kawai sai ta saki kuka mai sauti tana ture shi. Shi kuma ya ƙi sakinta. Ta ce ka taimake ni ka sake ni don Allah, ana ganin mutunci na a makarantar nan. Me hakan ne Jafar? Me hakan ne? Ba na son haka. Don Allah wannan ai iskanci. Sauran sake haɗa bakinsa ya ɗaga ta cak ya saka ta a mota ya kulle. Ya janye bakinsa daga nata ya juya ya dubi Firdausi da ita ma jikinta yake rawa. Bata taɓa ganin wannan tantirancin ido da ido ba sai yau. Ita gaba ɗaya yayin nata ya firgita ta, musamman yanda ta ga jikinsa yana rawa. Tsawa ya daka mata ya ce kin wani kafe ni da ido, ki zo ki shiga mu je mu dawo, lokaci yana tafiya.
Shiga ta yi ya ja motar da gudu ya fita daga makarantar. Ita dai Rafi'a tsoro da fargaba sun hana ta motsin kirki. Sai hawaye da take ta ce, mijin aminiyata. Bata san maganar ta kubce mata ba, ya ci gaba da tukinsa, ya buɗe baki ya ce, kin san cewa daga kallon farko a gurin dina kika haɗa ni da aiki, kika jefa ni a komarki. Rafi'a, kin san cewa kallon da na dame ki da shi a ranar ba kallon rashin sani ba ne, kallo ne na karɓar saƙo daga zuciya zuwa zuciya. Kin san cewa tun a ranar kika haɗa ni da aiki, ba na cikakken bacci, ba na iya komai sai da tunaninki. Hatta ƙawarki idan ba hirarki take yi min ba, ba na iya doguwar hira da ita. Rafi'a, hira idan har ba taki bace, ƙara a bar ni na zama kurma. Shin ya kike tunanin zan kasance idan na ce zan yi wa Aminta biyayya, na bijirar da abin da ya shiga zuciyata a karan farko? Tun da ya fara maganar ta kafe sa da ido, hawayen ma da take fitarwa ya tsaya cak, sai rawar jiki da bugawar zuciya da kawai take. Ɗauke idan sai daga kanta ya ce, ban damu da maganar ki ba Rafi'a, bukata ta ita ce ki yarda kuma ki ji cewa Jafar Wakil yana son ki. So ba na abota ba, na aure, auren ki zan yi Rafi'a. Kash masu sauraro, za mu dakata a nan, sai ku tare mu a shirinmu na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi mana liking tare da sharing. Wannan ne yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku wannan littafin da ma sauran littattafan da muke kawo muku da wanda za mu kawo muku nan gaba. Ƙwarin gwiwa. Mun gode masu saurare. Ni ne naku, Awwal Asa.